Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wani sadin mai suna Coin Crypto TV. Da Allah muna roƙon wanda ba su subscribe ba su danna mana subscribe su danna ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Ya al'amura wato kamar yadda kuka gani wannan dala goma ga ta nan a farko ita ce wadda Remittance suka bani kyauta ban ma san mene ba amma dai na tambaya insha Allah. To kamar yadda kuke gani misali madauka ita ce rane yadda za a yi mutum ya sai da rane ɗinsa. So ga ta nan yadda kuke gani haka to a nan ba ruwanka da nan wajen sai tun dai ba withdrawing za ka yi ba ko depositin ka kara ko kuma ka fitar da ita ka kai ta wata exchange ɗin ko ka tura wani. To idan sayarwa za ka yi mu ɗauka ita ce rani wannan tun daga gabato launching ya to mutane suna cewa ko dai dan yaya dole muna ba da shawara kan mutum ya sayar amma dai ko yaya dai mutane suna cewa suna so su dan sayar din to babu matsala a sai da kaɗan sai ka zo nan menu din nan sai ka ji wannan swap gashi nan na hukumar zuwa mai tipo home swap sai ka taɓa shi haka. Yawwa to kamar yadda kuke gani a nan gashi na ma wajen swapping din naira nake so ne zai iya zo ma a haka kaga USDT din ya kasa to ga wani abu a nan tsakiya up and down kibiya sama kibiya kasa sai ka taba haka gashi ya koma sai ka ce maximum. Yawwa gashi na ya baka 7,000 da naira 44 kan Remittance wanda Remittance zai ma wannan ban san fa mene ba ma. Yawwa sai kai haka sai ka ce buy zaka sai naira ne gashi nan buy. Yawwa kuna gani a hankali ko to gashi nan yayi sai ka nan masha Allah sai ka ji wallet gashi nan dai swapping yayi sai ka ji wallet ɗinka wallet ɗin nawa ne ma yawwa sai kai haka wallet. Yawwa to kun gani gashi nan naira 761 muna gani. Yawwa to sai a nan wajen ba ruwanka da nan wani history ko da withdrawing zamu yanzu kawai shi za mu taba sai mu haka sai mu ce withdraw. Yawwa bari mu taba withdraw din zan dan tsaye da shi saboda akwai bank account ɗina wajen misali ba wai wani abu bane bank account kamar email ne but amma dai kawai ba na so abin nan ɗinsa. Idan ka zo ga shi haka za ka taba na taba kan bank account din sai ya ce min to suna da abu fast withdrawal support. Yawwa tun da already na yana ciki to gashi nan to yawwa ya zo to nawa nake so na cire bari na cire su duka sai na ce 7,000 da bari ma na sha 7,000 ne 061. Yawwa to sai da haka sai na ce confirm. Yawwa sai na ƙara zuwa duk wannan details ɗin daidai ne confirm ne. Yawwa bari kawai yawwa to sai na je na ɗauko authenticator sai ne haka na fita sai na je wajen Google authenticator maybe za ku ga yayi baki saboda yana da security shi ba security sai na je na ɗauko su baya abin nan. Yawwa ga su nan yawwa ya canza sai na haka sai na dawo na sai na haka sai na kasa a nan wajen. Yawwa sai na ce confirm. Yawwa to gashi na looking for vendor. Yawwa ana looking for vendor wanda zai wannan wani ya dauka wani vendor din ya dauka pics shi wannan vendor din jira kaɗan za ka dan jira kaɗan. Yawwa ya yi fikin mai tafawa shi ne abin da yake jira tafawa. Yawwa za ka dan jira kaɗan nan nake jan hankali mutane kar ka saki ka taɓa nan wajen ko da wasa ai haɓin save the payment din nan kar ka saki in dai ba kuɗin ka gani ba. Yawwa kar ka saki sai ka ga kuɗi to wannan shi ne abin da nake jan hankalin mutane kar ka saki. Yawwa gashi nan dai muna jiran vendor muna jira. Yawwa to kamar yadda za ku ga wajen nan guda biyu kuɗin ya shigo na ji alert nan na farkon na misali idan bai saka ma ba sai ka zo kai haka sai ka taba zai ji application ɗinsa ya ɗan yi masa alama error saboda kuɗin ya shigo misali ko kuma nan sai ka yi masa kamar call ne haka. Yawwa flashing da zai gani ko kuma nan wajen
sai ka zo ka sa a haka sai zamo ne tunda kayan receiving kuɗin shikenan. To ba haka ake wannan withdrawing din, sai mutane su kula sosai su hankali. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a, sai kuma an ji ma wani sabon bidiyon. Yawwa wannan dai shine hanyar da zaka bi ka sai da ranar ɗinka. Yawwa to a huta lafiya, mun gode sosai. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, na fata kun ji daɗin sa. Taɓa mana wannan alamar ta subscribe da like, sai mun haɗa bidiyo na gaba.